Afalawa data na sakon ku ya iso yaban gwani ashe ya zama dole mu je zuwa mana ta kulle gaida matasa su ne sanadin biyarance na guji tsoro dan na rike jalla dare rana mai damara yau zan buga gangata na bayyana sakonni da yawan gata na ga mazaje sun bayyana sun zama to bango sun zama kin kwalle na ga kunci kuri ma haɗin danko ga sa'ani jan rali na su ne ba sa ranko kaga ko dole su bayyana sirata kowa sai ya gansu maza mata Afalawa da ta jinginar ku ta zo ga sakon ku zan biya shi ba bige zo kun kafa kungiya da kun kira ni zan zo bireka na ce da ku kuna a raina gurbi ne da ka gane suna da komai zaman lafiya ya sa gyadar su ta yi mai abin kai wuya da ya bida yake mai yau ma bai tukan ku zan biya da kaina yan Afalawa da ta lokacin ku ya zo tiran jarumi ake kira da gurazo din komai yawan su nasarar shi kwazo masoyin ka ko ina yana da rana kun ga farin cikin ku yanzu zani nema din daga inda buwa ke zuwa a girma kullum addu'a da mu dai mu samu dama dan Afalawa da ta yau suna gani na taso da baitukan ku yan guwana kuna hidimar ku ba dare da rana an ce mun kuna ta goya ra'ayina ku rike baitukan kuna ta tallafi na in Cameroon da Ghana ba ni boye komai in Niger Najeriya na ta mai haka ina ku dole ne zan mai in ka taba ku dole a ji tsokaci na kawai ku yi farin ciki da wanga take ku juyin ku lokaci a so ku narke ku ce za mu zama dai ya babu sake Afalawa da ta kun yi min rana kun haske garin ga kuwa ke ta nema dukkan majiyan ku za su kwana fama sun wale da jikata suna tarama na baitukan ku ne iya sani na kun zo tashi yake zance ya kare mai hakuri ke nasarar da yan jure ba komai sirrin da ka samu rufi zaure kai tafiya da gwani da akwai daɗi malam ga goga tafiyar ga akwai sauran yaki ki gudu sa gudu kai lamarin ka da mamaki Ibrahim si da president na matasan aiki mai Afalawa Allah ya rika ka zama jigo na gano aikin na akwai sauran sa'a na sirga bone zangon su na fisa akwai da'a in biyu amare ne masu tagwayen suna hamani sallawa an gona da shi da akwai kirki shaurani jufe tukana dalin kirki angon Maryama gidanka tana yi ma girki Abdul Fattawa angon yinda ta kai maka dace rufe faya angon na fesa ta allarka maka Sunusi dan Alhaji angon nanar makaranta Salu dan Hajiya angon Halimatu Sadiya Malam Haya cikin shi angon Larabu Tahir Dogo angon Kubura kai ma gaishe ka muku tare angon Husaina baban sai ba Abdul Bari angon Fatima Zara gaishe ka ga Yahaya Cameroon angon Nafisa Musa Wiji angon Rayatu bana mance ka saka shehu baban Murja kai ma gaishe ka Sani dan Hauta angon Nana kai ma na gaishe ka Tijjani Dogo angon Ubaida gaishe ka Isufu Manajatin babatin na gaishe ka Ija dan Hayatin babatin na gaishe ka Yakuba angon Balki yaro mai lokaci na gaishe ka Baba Fada Yusuf Manaja na yaba bazanka Reza yanki ba kawai yanzu na yi basa banku suna Afalawa data na sakon ku ya iso yaban gwani ashe ya zama dole mu je zuwa mana ta kulle
gaida matasa su ne sanadin biyarance na guji tsoro dan na rike jalla dare rana mai damara yau zan buga gangata na bayyana sakonni da yawan gata na ga mazaje sun bayyana sun zama to bango sun zama tun kwalle na ga kunci kuri ma haɗin danko ga sa'ani jan rali na su ne ba sa ranko kaga ko dole su bayyana sirata kowa sai ya gansu maza mata wadda ta jinjinar ku ta zo ga sakon ku zan biya shi ba bige zo kun kafa kungiya da kun kira ni zan zo bireka na ce da ku kuna a raina gurbi ne da ka gane suna da komai zaman lafiya ya sa gyadar su ta yi mai abin kai wuya da ya bida yake mai yau ma bai tukan ku zan biya da kaina yan afala wadata lokacin ku ya zo tilan jarumi ake kira da gurazo din komai yawan su nasarar shi kwazo masoyin ka ko ina yana da rana kun ga farin cikin ku yanzu zani nema din daga inda buwa ke zuwa a girma kullum addu'a da mu dai mu samu dama dan afala wadata yau suna gani na taso da baitukan ku yan guwana kuna hidimar ku ba dare da rana an ce mun kuna ta goya ra'ayina ku rike baitukan kuna ta tallafi na in Cameroon da Ghana ba na boye komai in Niger Najeriya na ta mai haka ina ku dole ne zan mai in ka taba ku dole a ji tsokaci na kawai ku yi farin ciki da wanga take ku juyin ku lokaci a so ku narke ku ce za mu zama dai ya babu sake a fada wadata kun yi